Mummunar jarabawar da Allah ya yi wa jarumai 6 na masana'antar Kannywood. Sai dai waɗannan jarumai ba ɓoyayyu ba ne domin fuskokinsu sun daɗe da bayyana a masana'antar Kannywood. Sai dai ɗaya bayan ɗaya kowanne akwai irin iftila'in da ya ci karo da shi, wanda kuma hakan sai da ya taɓa rayuwarsu. Masana'antar Kannywood ba za su taɓa mantawa da wannan mai ba da umarni ba, wato Ashiru na Goma. Sai dai a wasu lokuta ya ci karo da ƙaddarar rayuwa wadda har yanzu yana cikinta. Shi dai wannan mai ba da umarni wato darakta yana fama da matsalar abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Kafin dai wannan lokaci ya ba da umarni a fina-finai da dama kamar Tutar So, Babban Gari, Na Goma da dai sauransu. Jaruman masana'antar Kannywood sun ba wa wannan mai ba da umarni gudunmawa ta fuskoki da dama.